gaskiya ya kamata in jure in sanar da ita san da nake mata. To amma tsorona shine idan har na samu na gaya mata Hauwa? Dama wajen ka zanje da kuma muka haɗu. Wallahi kamar ki san ni kina neman ki nake tun ɗazun wallahi. Ayya. Me ya faru amma lafiya da? Dama akwai magana da nake son in faɗa miki ne. Okay. Ina jin ka. Ni ma kuma akwai maganar da nake so na gaya maka ne. Kai Allah ya sa ta cikin naso na. To yanzu wani ki faɗa min daga nan sai faɗa miki ta ko? Kai za ka fara gaya mun tukunna. In so ni ma sai in gaya mun. Ha, in ce ina son ta kuwa? Ta kuma kai in ce ina son ta ki accepting ina. Ko da ki barin gwada ta. Kina ji? Allah ya sa ya ce yana so na. Ina classmate ɗinmu Aisha Sani. Kawata? Okay. So, wallahi in ce ina son ta kuwa? Kina ji na? Wallahi ina son ta. Allah ya so ni. Ashe shi ba ma ni yake so ba. Ƙawata yake so. Ina nan ina ta wahalar da zuciyana. To shi kenan. Ni ma zan gwada shi. Kana son ta fa kace? Ina son ta. Kana nufin ka ce min ita Aisha Sanin kake so? Gaskiya na kama da son ta. To shi kenan. Kaka damu zan gaya mata. To, amma kin ce min ke ma akwai magana da kike son ta gaya min ko? Dama ina son abokin ka din nan Adam. Ni na yi zaton hannu guda na ɗaukar jinka, komai aka ce akan ki kunne ba sa ɗauka. Duna rikice an warware saƙar da na tufka, kin yarda da ni ma na yarda, ba a san rai ba, gashi za mu rabe da juna. Shi dama ke baki da kunya? Baki da hankali ba sai. Ni ba ni da kunya in dai akan maganar san ka ne, ko a ina zan iya faɗi ko a gaban iyayen ne zan faɗi. Dan Allah ki daina sona. Domin na tsane ki, wallahi ba zan iya soyayya da ke ba. Mata yake hau sama can sai ki faɗi. Nan ne zaki samu mutuwa, amma kina buga kanki a Malamin ya wallahi. Kin ga ma ga Khadija nan ma tana zaune tana da karatu ta ban mu ta mana wayo wallahi. Khadija, ke kadai kin ina ta neman ki tun ɗazu baki ina ta neman ki ba mu ganki ba. Khadija, ya muka ga kamar kina cikin tunani ne. dama kun zo ne? Oh, wai dama duk magana da muke yi duk baki sani muna nan ba? Kin san ina tunanin Usman ba na iya ganin kowa a gabana. Shi haƙuri, ku dinga mun izini. Wai ki har yanzu ƙawata ba za ki cire son wannan bawan Allah a zuciyanki ba? Ya gaya miki fita harkan shi, ki je ba fa abin da ya miki ranan. Haba dan Allah ƙawata, ki daina irin wannan abun mana. Ai ko ba ke ba ko wata na gani akan hanya ana ma irin wannan abun ba zan ji daɗi ballanta na ke da kanki. Amma kike samun bakin ce mini wai kina tunanin haba gaskiya. Haba ai so ba hauka bane. Na gaya miki duk abin da Usman zai yi
ba na ganin bakin shi sai dai in ga farin shi. Ni ina jin daɗin da wulaƙancin da yake mu. Akan da in zauna zama shiru, gwara a ce in ji ko wulaƙanta ni ne yayi in ji daɗi a kan. Allah sarki ƙawata. Wallahi ni har tausayi kike bani. Wai me yasa har yanzu ba za ki daina son Usman ba? Tun da shi kina ta son shi bai ma san kina yi ba ta ke yake yi ba. Duk da dai an san so kowane da yanda yake son shi, amma ke naki yayi yawa. Ke ba kya jin tausayin kanki ya ta miki wulakanci? Ni na sani Usman baya so na, amma ina da tabbatar cewa wata rana zai iya so na. Ko da a ce na sukan ƙawata ne. Ni dai fata na da ku tani da addu'a.